da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman kariyarsa, muna neman agajinsa subhanahu wa ta'ala, wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi shine shiryayye. Allah ya ƙara mana shirya. Wanda Allah ta'ala ya ƙaddara ɓata a gare shi, babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa jagoranmu, shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Ba za ka yi magana akan aikin hajji ba sai ka yi magana akan Makka. Ba za ka yi magana akan Makka ba sai ka yi magana akan annabi Ibrahim da tarihin yadda aka yi ya kafa wato garin Makka. Annabi Ibrahim asalinsa mutumin Iraki ne, kuma an yi shi a ƙarni na 19 kafin haihuwar annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ma'ana kusan shekara 1900 kafin a haifi annabi Isa aka yi annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam Allah ya kama sunansa alƙur'ani sau 69. An ba da kisoshinsa da yawa, daga ci akwai suratu Ibrahim. Ibrahim bayan ya bar ƙasar Iraki ya koma ƙasar Sham. Daga nan ƙasar Sham ya yi hijira zuwa ƙasar Masar. A lokacin da za shi Masar yana da aure, sunan matarsa Saratu. Lokacin da annabi Ibrahim ya shiga ƙasar Masar, sarakunan wannan lokaci suna da wata mummunar ɗabi'a da wata mummunar al'ada, shine ƙwacin mata. Wato kamar kwartaye ne, suna ƙwace wa mutane matansu. Don haka annabi Ibrahim ya zo da matarsa Saratu, kyakkyawar gaske, ana buga misali da ita a wajen kyau, kuma ga ta ita ce ta imani da annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Sau da haka suka shiga Masar ba tare da sun san wannan al'ada ba, ko kuma suna sane da wannan al'ada amma suna sane cewa Allah zai ba su kariya. Sai annabi Ibrahim ya kira matarsa Saratu ya ce mata, wannan sarkin gari yana da wata mummuna al'ada ta kwace wa mutum matarsa. Idan an kai ki masauki aka tambaye ki me alaƙar mu da ke, ki ce ni dan uwanki ne, ni ma zan ce ki yar uwata ce. Saboda shi al'adar sarkin in ka ce wannan mata yar uwarka ce, to ko ba zai kwace ma yar uwarka ba, amma zai iya kwace ma matarka. Ita kuma kin ga ki yar uwata ce a musulunci, tunda ni da ke ne musulmai, ban san wani musulmi in ba ni ko ke ba. Sai haka suka shiga ƙasar Masar, aka kai annabi Ibrahim masauki, aka kai matarsa Saratu masauki. Da daddare sai wannan sarki ya zabura ya tafi ɓangaren mata, inda aka sauke matar annabi Ibrahim Saratu. Yana zuwa ya ganta kyakkyawa, ta ɗauki hankalinsa, sai ya yi yunƙuri ya kai hannu ya taɓa ta, sai Allah ya maƙale hannun. Allah ya maƙale hannun, dama kafin ya shigo ta yi addu'a, ta yi tawassali. Ta ce, Allah an kasan na yi imani da kai, na yi hijira, na yi ƙaura saboda kai. Allah kada ka ba wannan kafiri dama a kaina. Wadda haka hannunsa ya kasa taɓa ta, da ya kai hannu zai taɓa ta sai hannun ya riƙe. Da ya dawo da hannunsa sai dawo inda yake, da ya je zai taɓa ta sai hannun ya riƙe. Abinda Allah ya nuna masa kenan na karamar ita wato Saratu, wanda waliyar Allah ce. Allah ya bata kariya da wannan addu'a da wannan tawassali da ta kuma kasancewa ta mata annabin Allah. Kuma ta hannunta ne annabi Ishaqa da wato wanda zai haifi annabi Yaqub wanda zai haifi annabi Yusuf, wanda kuma ta zuriya waɗannan ‘ya'ya na annabi Yaqub su 12 aka yi dukkan annabawan banu Isra'ila. To kaga Allah ta'ala ya ba wa matar annabi Ibrahim kariya saboda wannan daraja da za a fitar da annabawa ta cikin zuriyarta. Da haka annabi Ibrahim wannan bawan Allah da yake yunkuri sarki zai taba ta, ga ta ki tabuwa, sai ya tsorata, don bai taba ganin haka ba a rayuwarsa. Bai taba ganin yadda mutum zai kai hannu zai taba mace hannun ya rike ba sai a wannan lokaci. Da haka ya tsorata, sai ya ce maza ma a tattara mata kyaututtuka a sallame su bar garin. Yake cewa wannan ba mutum bace. Da haka wannan sai ya zama kariya ce ga annabi Ibrahim da matarsa Saratu. Ya bata kyaututtuka na kuɗi, a cikin kyaututtukan har da baiwa. Ya bata sadaka, ya bata baiwa, ya bata kuyanga, wanda wannan kuyanga kuma ita ce Hajara. Shi yasa kaga annabi alaihi salatu wasallam yake cewa tsakaninku da Misrawa, yake gaya mu Larabawa, akwai surukuta sannan kuma akwai wato ɗayantaka. Wato annabi Ibrahim alaihi salatu wasallam ya yi aure a Masar, wacce ya aura kuma ita ce Hajara. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam yana da sadaka shi ma ba Misriya, ita ce Mariyatul Qibtiyya.
ita kuma ta haifa masa ɗa, shi ma sai ya sa masa Ibrahim. Wato annabi sallallahu alaihi wasallama ya mai da tukuici ga annabi Ibrahim ta hanyar samun mata daga Masar, game da annabi Ibrahim ya samu mata daga Masar ta haifa masa ɗa, ya sa Isma'il. Shi kuma da Allah ya bashi ya samo shi ma mata daga Masar, Mariya, da ta haifa sai sa wa ɗan Ibrahim. Da haka shi sa yake cewa akwai surukuta tsakaninku, wato da nasaba da surukuta tsakaninku da Misrawa. Annabi Ibrahim ya baro wannan gari tare da wannan kyauta da aka wa matarsa. Daga ciki akwai wato ita Nana Hajara. To dama ita Saratu bata taɓa haihuwa ba, tana cikin matan da sun yi shekaru amma ba su taɓa haihuwa ba. Sai ita da kanta, irin wato kirki na matan da mutunci da daraja, ita ce annabi Ibrahim ta ba shi wannan baiwar Hajara, ya ‘yanta ta, ya aure ta, ko Allah zai ba shi zuriya. Saraka annabi Ibrahim ya karɓi wannan, ya ‘yanta ta, ya aure ta, ta haifa masa ɗa Isma'il. To kasancewar amarya ta riga uwar gida haihuwa, wannan sai ya sa ita Saratu ta ji zafin yadda Hajara ta haihu, ita ba ta haihu ba. Saraka sai ta fara nuna kishi irin na mata, dama an ce kishi kumallon mata, kuma ta nuna ba ta son zama a inda, ko ba ta son zama da Hajara. Daka an Ibrahim ya ɗauke ta, ya nisa da ita, hamma a wata ruwan take cewa in ba haka ba za ta daddatsa ta, ko za ta kashe ta, ko dai irin abin nan dai na barazanan mata. Shi yasa ma aka ce lokacin da ta goya annabi Isma'il, sai ta yi ɗamara, ta kuma wato tana bi tana goge wato abinan sawun inda take tafiya, domin kada Hajaran nan, wato kada Saratu ta ganta. To kuma a daidai wannan lokacin sai ya dace da umarnin Allah da ya bawa annabi Ibrahim, yana son ya kafa garin Makka. Wato wannan abu da ya faru tsakanin Hajara da Saratu, matan annabi Ibrahim, wanda kowace ta haifi annabi, wannan ta haifi annabi Isma'il, wannan ta haifi annabi Ishaqa. To sai ya zama wannan kishi da Nana Saratu ta nuna ga Nana Hajara, sai ya zama dalili ne na ƙaurar Hajara daga yankin wato Sham zuwa ƙasar wato Makka, ko Bakka a wancan lokaci, wanda dama gari ne mai duwatsu. Haka annabi Ibrahim ya ɗauko matarsa, ita kuma ta yi goyo, suka kama hanya, suka taho tun daga Siriya, suke tafiya, doguwar tafiya ce, suka taho, ba su tsaya ba sai da suka zo inda ɗakin Allah yake, wato yanzu, wato nan Ka'aba. Annabi Ibrahim ya saro itace, ya mata bukka, ya kawo kwando, a cikin kwandon akwai ɗan kayan itace da ruwa ya bata. Bai ce mata ƙala ba, sai ya juya zai tafi, kamar da zo a ruwayan Bukhari daga Abdullahi dan Abbas. Bai ce mata ƙala ba, da haka sai take cewa, ya Ibrahim, ya za ka kawo mu wannan kwari, wannan daji, cikin dajin Allah, cikin sahara, cikin duwatsu, ka juya ka tafi baka ce mana ƙala ba. Ya yi mata shiru, kuma ya ƙi waiwaiwa. Ta ce to ko Allah, tunda ta san annabin Allah ne, manzon Allah ne, badaɗayin Allah ne, ba zai yi wani abu wanda babu wahayi a kai ba. Ta ce to ko Allah ne ya sa ka, ya baka umarni. Sai annabi Ibrahim ya girgiza kai, ya ce na'am, Allah ne ya sa ni. Ta ce to je ka, in dai Allah ne ya sa ka, ba zai tozarta mu ba. Kun je da ake karɓar dokar Allah da umarnin Allah, in dai Allah ya ce a yi abin akai, ba za a tozarta ba. In dai Allah ya sa doka aka bi ta, ba za a kaskanta ba. In Allah ya ba da umarni aka bi shi, ba za a kaskanta ba. Kamar yadda dokokin Allah ba sa kaskanta mutane, to haka nan saban Allah yake kaskanta mutane, yake mai da su baya. Sai haka annabi Ibrahim ya kama hanya, sai ya tafi, sai da ya kule ya ga ba sa hango shi, sai daga hannu ya addu'a, rabbi inni askantu min zurriyati bi wadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram rabbana liyuqimus salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Annabi Ibrahim ya addu'a wa gurin cewa Allah, na saukar da zuriyata, in zurriyati bi wadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram, na saukar da zuriyata a cikin wani kwari wanda ainihin babu tsiro a gurin, babu ruwa, ba maraya bane, dajin Allah ne, ungurmin daji ne, sai sahara, sai wato ainihin ba mutum babu mutum a gurin. Biwadin ghairi zizadin, amma inda baitikal muharram, wanda za mu zo wannan isharar cewa inda baitikal muharram, tun kafin a gina ɗaki annabi Ibrahim ya kira gurin inda baitikal muharram. Rabbana la yuqimus salata, Allah ka sa zuriya ta zo masu tsaye da sallah.
waj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim, ka sanya zukatan mutane tana karkatuwa, tana kauna, tana son su. warzuquhum minas thamarati la'allahum yashkurun, ka azurta su da 'ya'yan itace ko sa yi maka ainihin wato godiya. Haka wannan shine wato mabudin kafuwar garin wato Makka, wannan zuriya ta Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam da ya ɗauko wato nana Hajara da ɗanta Isma'il yana jariri, ya zo ya musu bukka, ya aje musu ɗan ruwan sha da 'ya'yan itace a cikin kwando, ya juya ya tafi. Bayan ya kule yawa garin addu'a, yawa zuriyar tasa addu'a, yawa kuma sauran jama'a musulmi da za su ƙaunaci gurin, su so gurin, su zo su yi ibada a gurin, ya musu addu'a. Saka ne Ibrahim ya kama hanya ya tafi. Ita kuma ta ci gaba da renon ɗanta, ɗan wannan 'ya'yan itace da ya basu tana amfani da shi, ɗan ruwan da ya basu tana amfani da shi, tana sha. To laifin daɗi ƙarewa, sai wannan ruwa ya ƙare, wani ɗan itace ya ƙare, shi kuma yaro ya fara kukan neman ruwa. Don haka sai ta ga to ai wannan gurin ina za ta samu ruwa, menene ya fi kusa zuwa gare ta da za ta tashi ta bincika ko za ta samu ruwa. Ta hau dutsen Safa, ta hau dutsen Marwa, wanda za mu ji dalilin da yasa ake yin Safa da Marwa. Wannan shine asalin tarihin fara yin Safa da Marwa, da nana Hajara ta hau kan dutsen Safa, ta hau ta lalleka gabar da yamma, kudu da arewa, hagu da dama, ta gangaro. In ta zo wannan rami ta ɗaga abin ɗinta, ta yi sauri ta fita, ta gangara zuwa kan Marwa. Sai da ta yi haka sau 7 tana neman ruwa, bata ga kowa ba, bata ji muryar kowa ba, bata hango kowa ba. Amma sai can guzan ƙarshe sai ta ji an mata cewa kamar ki koma gurin ɗanki. Tana zuwa mala'ika Jibril ya zo. Mala'ika Jibril an zo da ruwa biyu, sun ce din duniyar kafarsa ya sa ya tirza gurin, sai kawai ga ruwa yana tsattuwa. Wata ruwayan fakafikinsa ya sa ya daki gurin, sai ga ruwa yana tsattuwa. Ita kuma kawai sai ta fara kwarfa tana zuba a cikin salkarta, tana kwarfa tana zuba a sarka. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce in banda ta kwarfa, da Allah zai mai da gurin ya zama ruwa ne mai tsattuwa, sai dai ka dinga sa bokiti ko baho ko salka kana tara. Zai dinga wato yadda ruwa yake yin tsattuwa daga jikin dutse, da haka shi ma zai dinga yin tsattuwa daga ƙasa. Amma da takwarfa sai Allah ya kwantar da shi, sai zama ruwan rijiya wanda sai an sa guga an ɗebo. To wannan shine ainihin kafuwar rijiyar Zanzam. Yanzu daga cikin abubuwa guda 10 da za mu tattauna a kansu wanda suke da alaka da aikin hajji, kun ga guda 2 sun fito, ga wato abin nan Safa da Marwa, ga kuma rijiyar Zanzam, wanda za mu ji su a cikin wato tarihin kafuwar garin Makka da kuma aikin haji da mashair. Wassalamu alaikum.